game da al'ashirul awakhir goma ƙarshe da yaushe take farawa. Wasu na ganin kamar tun 19 ga wata goma ƙarshe take farawa, saboda haka hatta masu son shiga itikafi a goma ƙarshe sukan shiga a 19 ga wata, wanda yasa suke ganin in an yi 29 sun samu goma cikakkiya. To abin da yake a sahihi kuma da yawa daga cikin malamai a kansa suke da al'aimatul arba'a duka, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, ana shiga goma ƙarshe ne ranar 21 ba 19 ba, ranar 20 daren 21, to ranar 20 daren 21 ba daren 20 ba. Saboda haka ko wata ya cika ko bai cika ba, wanda su shi ne al'ashirin da wasu tana yi wa su kai goma cin, tana yi wa kuma zan tara ne, amma dai al'ashirin da wasu ɗin su ne wannan daga 21 ga wata daren 21 ga wata a daren ne suke farawa, da ana lissafin dare ne ba yi ne ba, saboda ana ce wala yalin ashir da darare 10, saboda ka dararen 10 ƙarshe su ne 21, 22 har zuwa 29. Idan aka ce wutirin 10 ƙarshe kaga sun zama 21, 23, 25, 27. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zuwa cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a goma farko. Malaika Jibril ya ce abinda kake nema yana gaba, ya zo ya yi itikafi a goma ta tsakiya. Nan ma Jibril ya zo ce masa abinda kake nema yana gaba. To shi ne a safiyar 21 da ya yi wa sahabbai huɗuba, yake gaya musu an nuna masa daren lailatul qadari amma an mantar da shi, za ka su nemi daren lailatul qadari fil ashr al-awakhir fil witr min al-ashr al-awakhir, su nemi daren lailatul qadari a kwanakin ko dararen mara daga cikin goma ƙarshe. Saboda wannan hadisin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita goma ta biyu ne a ranar 20. Saboda kaga a daren 21 shine farkon lissafin goma ta uku. Shi yasa idan mutum zai shiga goman ƙarshe, zai shiga itikafi, to sai ya shiga gabanin faduwar rana. Gabanin faduwar rana lokacin zai shiga itikafinsa a daren 21 kenan. Daren 21 gabanin faduwar rana. Kuma ya fita da ganin wata, yayin da aka ranar ƙarshe wanda aka ga wata a cikin, to a ranar zai fita. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da shi ma yana cikin sahihaini. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa idan annabi zai yi itikafi, sallar ghadata thumma dakhala mu'takafa, zai sallar asuba sannan ya shiga itikafinsa. Da wanda ne wasu suke ganin cewa zai shiga ne da safe, wato ranar 21 da safe, maimakon daren 21. Akwai waɗanda suke ganin wannan, amma ‘yan kaɗan ne daga cikin malamai. Ba da dama daga cikin malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ne da daddare, saboda daren ake lissafi. Sauraka in ya bari gari ya waye, kaga wannan dare ƙayyar da ta ke. Saboda haka da daddare
gabanin faɗuwar rana zai shiga na daren 21, sannan kuma ya fita bayan faɗuwar rana a ƙarshen kwanakin azumi ko 29 ga wata ko kuma an cika 30. Da zarar rana ta faɗi sharuwar shi idan ya gama da itikafinsa, in ya ga dama ya ci gaba da zama a masallaci har ya halarci sallar idi kamar da wasu suka nuna, ya ga dama kuma ya bari sai abin da ya tafi daga gidansa ya tafi sallar idi.